Wannan ita ce sabuwar wakar Yemu Baba wacce ake tunanin za ta dau hankali a wannan shekara. Sai dai jami'in mu mai kula da wannan shashi yayi masa tambaya cewa ko shine ya rera wannan waka, amma Yemu Baban bai ce masa komai ba. Sai daga baya Yemu Baban ya ce zai yi bayani a duk lokacin da wannan waka ta fita, zai faɗi shi yayi ta ko ba shi yayi ta ba. Ita dai wannan waka mai suna Zawarawa kuna lokaci, amma Allah ne ke zamani. Wannan waka ta ji hankalin daukakin al'ummar jama'a a cikin shafukan sada zumunta a wannan sati. Har wasu mata daga cikin jaruman Kano suke zargin Yemu Baban da habaici ya musu akan wannan waka ta Zawarawa. Hakan ne yasa Yemu Baban ya ce lallai ba zai yi wani bayani ba har sai wannan waka ta fita. Ku biyo mu a cikin wannan gidan talabijin na Bahaushe TV 24.